a rayuwa mutum zai zauna babu kuɗi babu daɗi. Kai ko a gidanku ne idan mutum ba shi da kuɗi ba shi da abokin wanda zai ba shi shawara. Babu irin sana'an da ban yi ba domin in samu kuɗi amma abin ya gagara. Kai sata ne kaɗai ban yi ba, shi yasa na kawo kuka na gare ka, domin so nake na samu kuɗi na yi kuɗi na taka duk wadda na ga dama. So nake ka taimake ni. Ka ce za ka iya kuɗi ta kowace hanya, duk abin da muka ce me za ka yi? Komai kuka ce in yi a shirye nake, zan iya yin komai don in samu kuɗi. Muna so da kawo mana iyayenka, ma'ana ubanka da uwarka. Iyayena ba zan iya ba, ta yaya zan yi ɗauko iyayena na kawo su? Ka taimaka min, so nake na ci kuɗin arzikin nan da iyayena. Ta yaya zan yi ci kuɗin nan? Ai so nake su masu ji daɗi. Ka san ba za ka iya ba ka zo? Ai ba a zuwa nan a tafi haka kawai, sai dai akwai wata dama da za a ƙara ba guda ɗaya. Wace irin dama? Faɗa min kuma menene zan iya, amma a cire maganar iyaye ba zan iya kawo iyaye ba. Za ka iya hauka na wata 9? Hauka? Eh. Ina zaune gari banza ma ina yawo wata 9 babu komai, balanta na hauka. Idan na yi hauka babu komai? Eh, za ka yi hauka na wata 9. Kuɗi da za ka taka wanda kake so kamar yadda ka gaya. To shi kenan, ni na amince. Wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata biyar, wata shida. Na ƙara wata 10 zan yi hauka. Na ƙara na wata. Kakka suke goge, in ka goge za ka goge abu. يا من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا موسى إن الملأ سبحان الله أقول بهم الله سبحان الله سامي شاكا الله Tremula. Allah ya baka lafiya tashi gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka lafiya yalla bai
na'am waye kai me kai mu na maka addu'a kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa ni na ce maka ina bukatar addu'a na wuce ne ina na dawo daga darasat sai na ganka kake bukatar addu'a ne ma kuma Allah ya baka muna watan nawa a muna watan 9 yanzu ka gode wa Allah ka warke kana lissafin wata mala na'am subhanallah me kai mu addu'a wallahi sai ka biya kuɗi na wallahi sai ka bani kuɗi na wala me dani no wallahi sai ka me dani sai ka me dani wala wallahi sai ka me dani wala ka san wala ka sha wahala wallahi sai ka me dani to yanzu kake bukata addu'a